Film Production. Kamar yadda kake so fiye da haka nake son ka akan gasan buga da kowa kuma ba zan taɓa bari ka je inda kake da niyyar ka je ba wannan izza na ce. Jini daya mutum da aljan. Ban san me yasa baya son zuwa wajena ba, amma a halin yanzu kaunar shi ta riga ta mamaye zuciyata. MCM Sound and Film Production. Yau ka je da rage cikin daɗin garin da sabon shirin ba ɗin majalisar nan ta mushi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya idan Allah yana son mu yi magana. Kamar ya kina so ki magana da shi. To kai Khalifa ina ruwanka. To me ba za ka bari ya zo gida ba? Wannan ba za ka fita aliya ba. Kana ji na? Gida zan tashi ne zan shiga. Gida za ka je? To in kana nan zan baka anan. Ka san mu ai tunda ba abun dami mana nan majalisa ce. Ba ka ba. Abu da mu Shikenan nagode. baka da matsala. Wallahi ta fita ba kware da ita ba. So nake in ziga ta in raba su ita da Junaidin nan saboda ina son gayan nan. Ni kai na ban ji daɗi ba, amma kuma a raina na ji daɗi saboda na ga abin da kowa ya gani zai so. Yau kuma wanki ake yi? Ki bari to ma wata ce yau lalle ni zan yi wankin nan da kaina, shi yasa ke gari na shi. Tado. Kawai tunda na fara ki ban da ƙara samu. Wiki ba za ka tashi ba, kana so na jira kake na. Me za ki jiga? To jiga ne yau da.